amsa. Yan bakin gida ya kuka je. Na ce ku amsa. Yan bakin gida ya kuka je. Sai baba. Yan bakin gida ya kuka je. Kwarfe shi baba. Yan bakin gida ya kuka je. Ehe kika ce. Yan bakin gida ya kuka je. Abba malam. Yan bakin gida ya kuka je. Ga PLP. Yan bakin gida ya kuka je. Har da PDP. Yan bakin gida ya kuka je. Mun kona lema. Yan bakin gida ya kuka je. Mun yaga lema. Yan bakin gida ya kuka je. Namu ya samu. Yan bakin gida ya kuka je. Nasu ya faɗi. Yan bakin gida ya kuka je. Sai a koma can. Yan bakin gida ya kuka je. Gida na gado. Yan bakin gida ya kuka je. Ga APC. Yan bakin gida ya kuka je. Mu ne da gwamna. Yan bakin gida ya kuka je. Ga Asuwaju. Yan bakin gida ya kuka je. Baba na dila. Yan bakin gida ya kuka je. Mun ci zaɓen mu. Yan bakin gida ya kuka je. Kun ta shirman ku. Yan bakin gida ya kuka je. Dan modu gwamna. Yan bakin gida ya kuka je. Mun kwarfa yaro. Yan bakin gida ya kuka je. Kika ce. Yan bakin gida ya kuka je. Abba malam. Yan bakin gida ya kuka je. Ga ɗan jummai. Yan bakin gida ya kuka je. Ya zo ya ci banza. Yan bakin gida ya kuka je. Banza ba ta samu ba. Yan bakin gida ya kuka je. Yanzu ba da ba. Yan bakin gida ya kuka je. Yanzu mun gane. Yan bakin gida ya kuka je. Masu ƙaunar mu. Yan bakin gida ya kuka je. Yanzu ta nuna. Yan bakin gida ya kuka je. Mun fi ƙarfin su. Yan bakin gida ya kuka je. Kuri'a ta nuna. Yan bakin gida ya kuka je. Ga Asuwaju. Yan bakin gida ya kuka je. Abba malam. Yan bakin gida ya kuka je. Ambasada na. Yan bakin gida ya kuka je. Abdulhamidu. Yan bakin gida ya kuka je. Sannu ka huta. Yan bakin gida ya kuka je. Ka kurfa wancan. Yan bakin gida ya kuka je. Gabba ya gyara. Yan bakin gida ya kuka je. Abba malam. Yan bakin gida ya kuka ji. Abba malam. Yan bakin gida ya kuka ji. Zaɓen ga ya nuna. Dan maudi ne munan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku. Dan rabbi ya bashi kuri'a da rinjaye. A jigawa mun aje muna nan a APC. Yan bakin gida ya kuka je. Zaɓen ga ya nuna. Dan motsi ne kunan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku. Dan rabbi ya bashi kuri'a da rinjaye. A jigawa mun aje muna nan a APC. Ya rabu kai na kira a tun farkan nesa. Dan motsi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Alle abba na ɗauka tuza na kai nesa. Mun kora illima yau ba batun gado. Da na yi waƙar jama'a su kan amsa. Dan motsi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Min ko dubu na salati ga ɗa Habibullah. Mun kora illima yau ba batun gado. Wanda in ya ce a yi dole ne ba batun lala. Dan motsi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Waƙar idan na buga ina so ta je dila. Mun kora illima yau ba batun gado. Malam Dunnu mai talanis a can dila. Dan motsi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Lemar ta cuta a yau ba bakin ila. Mun kora illima yau ba batun gado. Zaben ga mun ci gari mu ne da rinjaye. Mun kora illima yau ba batun gado. Kurtunmu ne a sama kun ga mu ne da gida. Sannan baban baba Asuwaju na nan dan mudi ne da jigawa gulbar bakin gado. Yan bakin gida ya kuka je. Zaɓen ga ya nuna. Dan motsi ne kunan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku. Dan rabbi ya bashi kuri'a da rinjaye. A jigawa mun nace mana
wasu suna ta faɗin su ne suke da yawa. Mun kora illima yau ba batun gado. To ashe kuri ne yanzu kun ganewa. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Yau fa APC ce ta sake lashewa. Mun kora illima yau ba batun gado. Yau fa mun gama dace mun yi sabon ango tashi karɓi jigawa. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Umar nan madubaddarin kai ya so karkewa. Mun kora illima yau ba batun gado. Bayan ya sauko ya ce ka zo ka yi torawa. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Dan jumma yau fa jigawa wane faɗan yaro. Kwashe fa kayanka dan moɗi ya lashe. Shi rabbi ya nuna ja baya baya jigawa mu ba mu zaɓar ka. Yan bakin gida ya kuka je zafin ga ya nuna. Dan moɗi ne gwamnan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku dan rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun da ce madanin a APC. Ga asuwaji a can dan moɗi ya karɓa. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Mun kori ƴan lema ko babatun gado balle su yi karɓa. Mun kora illima yau ba batun gado. Lemar ga ta cuta kuma ta yi barkewa mun kori ƴan zamba. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Dan moɗi ne a gaba kuma za mu tuka jigawa tuki irin na kwarewa. Mun kora illima yau ba batun gado. Ku bar batun zamba fatan mu ne a jigawa kowa ya shanawa. Mun kora illima yau ba batun gado. Tunda dai mun karɓa to na ce ya kuka ji yanzu mu ne da gida dan rabbi ya amsa dan moɗi ya lashe domin mu zaɓar rabbi sai ku yi ta shirman ku. Yan bakin gida ya kuka je zafin ga ya nuna. Dan moɗi ne gwamnan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku dan rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun da ce madanin a APC. Waiwaye kaga ado ne fanni a gun tafiya. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Ayyukan gwamna na mai talamis baba sannan ka ya gajiya. Mun kora illima yau ba batun gado. Ya yi dogon nazari gami da lissafin nan kafin a kai matsaya. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Kalkuletar baba ya sa ya yau lissafi dan moɗi ta nuna domin ya zo ya tsaya. Mun kora illima yau ba batun gado. Sannu baban baba mai talamis a suwaje yanzu sun kai matsaya. Mun kora illima yau ba batun gado. Dan moɗi ya ci jigawa yanzu mu ne da gida mun farfaɗan gado. Yan bakin gida ya kuka je zafin ga ya nuna. Dan moɗi ne gwamnan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku dan rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun da ce madanin a APC. Da dukkan bakin kulli ya zo baya tasiri mu ne muna son ka. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Yau sun yi sun kasa kuma sun yi sun kulla Allah yake son ka. Mun kora illima yau ba batun gado. Kai mai shirin jifa ka duba kafin sauka. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Ramin ka tona tsayin a ce yayi daidanka. Mun kora illima yau ba batun gado. Ko da fa ka faɗa da sauri mu ɗauko ka. Mun kora illima yau ba batun gado. Idan ana bazara sai a bar batun yin kaka. Mun kora illima yau ba batun gado. Dan moɗi ka ci gari kuma kai kayo wina maza baba ƙara shiri sai kai shirin gyara jigawa sai madalla. Yan bakin gida ya kuka je zafin ga ya nuna. Dan moɗi ne gwamnan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku dan rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun da ce madanin a APC. Sannu sabon gwamnan jigawa mai tasowa. Dan moɗi ne gwamna
rushewa. mun kora lema yau ba batun gado. Baya can mun hango suna ta yin kwashewa. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Yanzu an yi ta ɓare muna shirin ganewa. Mun kora lema yau ba batun gado. Amma da ni na faɗi ba sa an yaro ba. Mun kora lema yau ba batun gado. Jalla sarki ɗaya kai ya ne jiha ta babba. Mun kora lema yau ba batun gado. Ni fa zan yi fahari akan jiha ta babba. Mun kora lema yau ba batun gado. Samun kamar ka jiga waɗan moɗi mun karɓa. Yan bakin gida ya kuka je zaɓen ga ya nuna. Dan moɗi ne kunan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku don rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun nace mana nan a APC. Ga tawadar baba a suwaji shi kenan. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Damke akwai maganar mu sai ga duka kana ce fasannin ka ya gajiya. Mun kora lema yau ba batun gado. Oga gwani shan fama ba san ka da yin kyashi ba furayi denawa. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Ga yara kwana na gode na saka ban manta ba na inda kai ma. Mun kora lema yau ba batun gado. Dan shi ci sannan mazaje da kai a tafiyan nan na gai da kai oga. Mun kora lema yau ba batun gado. Malam madorar gida ce Ahmed Abdulhamid sannu ka sha fama. Mun kora lema yau ba batun gado. Mun tare masta nawa na gai da kai dakta Ayuba sannunka. Mun kora lema yau ba batun gado. Lola ɗan asuwa zu na gai da ɗan baba. Mun kora lema yau ba batun gado. Ga can bala na kala yana nan a APC. Mun kora lema yau ba batun gado. Na gai da sarkin aiki ci'o mutum na gari. Mun kora lema yau ba batun gado. Ga fadin nan a haɗe da sannun ka na gode. Mun kora lema yau ba batun gado. Ga can fakin abba ya yo shirin tafiyar shi ma a APC. Mun kora lema yau ba batun gado. Injiniya saƙonka Abdulhamid a haɗe da sannun na gode ma. Dan moɗi ne gwamna sai ku yi ta shirman ku. Malam madorin na gaida injiniya barau ko ku ce ɗan sanata. Mun kora lema yau ba batun gado. Wani gode saƙonka ya fa'iza. Mun kora lema yau ba batun gado. Na sa da Yusuf Dauda saƙonka ya yi gaba. Mun kora lema yau ba batun gado. Asaman sinawa shi ya doka kiɗan nan har ku kai yodina. Mun kora lema Ni yau ba nake batun buga gado. waƙar ni fa Allah ya bane sannan ku na gode. Yan bakin gida ya kuka je zaɓen ga ya nuna. Dan moɗi ne kunan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku don rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun nace mana nan a APC. Dan bakin gida ya kuka ji zaɓen ga ya nuna. Dan maudi ne munan jiha ta da rinjaye sai ku yi ta shirman ku dan rabbi a bashi kuri'a da rinjaye a jigawa mun nace muna nan a APC. Yan bakin gida ya kuka je zaɓen ga ya nuna. Dan moɗi ne kunan jiha ta da rinjaye. Sai ku yi ta shirman ku don rabbi ya bashi. Kuri'a da rinjaye a jigawa mun nace mana nan a APC. Dan bakin gida ya kuka ji zaɓen ga ya nuna. Dan maudi ne munan jiha ta da rinjaye sai ku yi ta shirman ku dan rabbi a bashi kuri'a da rinjaye a jigawa mun nace muna nan a APC. Ga masu neman karin bani 081 03 73 8870.